الشيطان. حدثني يحيى، يحيى اذا سدني ان مالك دغ مالك ان محمد بن عمرو دغ محمد دان عمرو دان الكمتا ان مليح بن عبد الله يا كبو دغ مليح دان عبد الله السعدي ان ابي يا كبو دغ باب ان ابي هريره يا كبو دغ سيدي ابو هريره انه قال شي ياتي ابو هريره ياتي الذي يرفع راسه وندا يدغ كنسا ko kuma yake daga kansa waya khafidhu yake kuma noki noce shi qabla al-imami yake dagawa ko yake sun koyar da kansa kafin imam ana yana yi da kansa ne fa inna ma nasu ya dubi da shaytan wannan raga masa wato shaytan yana rike da ita ma'ana tukulluma kansa shaytan ya rike duk inda ya juya da shi ne yake juyuwa ma'ana dai takaice shaytan ne yake wasa da mutum saboda idan mutum yana sallah abu na farko da ake so yayi ya zamanto ba zai komai ba sai liman yayi malamai suna cewa waɗanda suke bin liman sallah kala uku ne akwai yayan liman akwai abokin liman akwai kanan liman to wanda sallarsa babu kura a tare da ita shine kanan liman wanda komai ba zai yi ba sai liman yayi amma abokin liman to akwai karhanci a cikin sallarsa akwai karhanci a cikin sallarsa amma yayin liman akwai haramci a cikin aikinsa amma idan yayan takaddasa bata zamanto akan abu biyu ba idan ya zama yayan liman akan abu biyu to bai da sallah kabbarar harama da kuma sallama wanda ya riga liman kabbarar harama bai da sallah wanda ya riga liman sallama bai da sallah yawa to wannan kawai shi ya dago ne kafin liman ko ya duka kafin liman to wannan shedan ne yake wasa da ainihin wato hankalinsa kana malikun maliku yake domin anan tunda an yi magana shedan shedan yake riki a ragamar mutum kuma yakan yi wa mutum tsane a cikin sallah an san tsane ko Hausa ta fito fitacciya ce yawa to shaytan yakan yi wa mutum tsane a cikin sallah ko kuma cin aljihu ina sai ta fitowa shaytan yakan yi wa mutum cin aljihu a cikin sallah wata rana sayyidatuna Aisha ta tambaye manzon Allah take cewa manzon Allah mutum yana cikin sallah sai ya duba kudu ko hagu ma'ana sai ka ji kamar wani motsi sai ka waiga dama ko hagu sai manzon Allah ya ce ai in kin ga irin haka yankan aljihu ne shaytan ya yi wa mutum a cikin sallarsa qala malikun fi man saha fa rafa'a ra'sahu qabla al-imam fi ruku'in aw sujudin inna as-sunnata fi dhalika an yarji'a raki'an aw sajidan wa la yantaziru al-imam wa dhalika khata'un fi ma fa'alahu لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما جعل الإمام ليؤتم به قال مالك مالك يتي في من سحى أكن وندا ييرب كنوا فرفع رأسه سيئتك كنسا قبل الإمام كافل الإمام في ركوع أو سجودا أشر ركوع كو سجدا إن السنة واتو السنة في ذلك أشر ونن أن يرجع wato ya koma ausajidan ko kuma sajadar wala yantaziru al-imama kada ya saurari liman wa zalika khata'u yin haka kuskure ne mimman fa'alahu ga wanda ya aikata shi la'anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin Allah ya tsada miki tabbata gare shi kale ya ce inna ma ju'ila al-imamu kada an sanya liman li utamma bihi saboda ai koyi ne saboda haka da mutum zai daga kansa
kafin liman to kaga liman ana ruku'i baka daga liman bai dago baka dago to kamata ya koma ko kuma ana sajada ka dago kafin liman ya dago to ya kamata ka koma saboda me saboda mazallar lislama yake kadai an sanya liman ne saboda ai koyi da shi fala takhtalifu alaihi wa qala abu huraira الذي يرفع رأسه ويخفضه قبل الإمام إنما ناصيته بيد الشيطان فلا تختلفوا عليه كذا كسابة وتتالد لمن معنى كذا كي دقي بمبن وقال أبو هريرة أبو هريرة يكي الذي يرفع رأسه وانده يكي لقى كنسة ويخفضه يكي كما سنق يده قبل الإمام كافل لمن إنما ناصيته كذلك كل ما كلسا بيد الشيطان كان هنم وري شيطان لي نغتكي شيطانو نعم ودمي دوان دي كي يكما قاري يكما دي كمان لمتن اي دي كلسا ظاهر دي كمان متن ينا غني لي من يعلموني هو سبو دي متن ينا غدوشي yana wata gaggawa a ransa ko kuma yaji kamar ya dago ai da wahala mutum yayi wannan to ina mutum zaya ka shiga mota ana direba yana tuka ka in ka zuro kafa waje gira za ka ina za ka kab mota sauri to amma zatan cewa an tsaya sai ka sa ka zuro kafa ka duro to idan ba ta tsaya ba sai ka ji ciwo zatan liman ya dauko sai ka dauko to in ka ga bai dauko ba koma yauwa to shi ne inda na fahimci tambayar yauwa babu ma ya fa'alu man sallama min raka'ataini sahiya wannan babu zai bayani akan wanda yayi sallama daga raka'a biyu saboda mantuwa raka'a mai sallah mai raka'a hudu sai mutum yayi raka'a biyu sai yayi sallama haddathani yahya an malik an ayub ibn abi tamimata السختياني عن محمد عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من اثنتين فقال له ذو اليدين أقصرت الصلاة أم نسيت يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصدق ذو اليدين فقال الناس نعم فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ركعتين أخريين ثم سلم ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع ثم كبر فسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع حدثني يحيى زنتدني المالك عند مالك عن أيوب بن تميمة ya tako daga Ayuba dan Abi Tamimata as-Sakhtiyani yace ya tako daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya tako daga Muhammadu shi kuma ya tako daga Abu Huraira shi yace hakika manzo Allah ya dada mai tabbata gare shi wani abu ya faru wata rana in sarafa manzo Allah ya juya ya yanke sallah minitsaini daga raka'a salla ce mai raka'a hudu wata rana ko azhar ce ko la'asar ce amma dai salloli ne na rana malamai suka ce sanin cewa wace ce bai da muhimmanci a'a abin dai ya faru kuma ga hukuncin da aka yi shi yake da muhimmanci saboda haka in sarrafa manzo Allah ya juya minitsa ta yi daga raka'a biyu faqala zuliya daini wani mutum da ake cewa da shi zuliya daini manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana muda'aba da shi ma'ana yakan dan gashi wasa haka saboda me manzo Allah yakan yi wa sahabbai irin wannan kakacin saboda ya rage musu nauyin jin nauyin sa saboda hakan yakan yi kakaci da waɗanda ya ga ya dace ai kakacin da su to an yi sallah kowace ce ta azhar ce ko ta la'asar da aka yi sallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu sai da aka yi raka'a biyu sai manzo Allah ya yi sallama
sahabbai manyan manyan sahabbai suna nan ba wanda ya iya magana saboda al'adar wato wanda ya san babba bai fi haye masa ba amma wanda bai san shi ba shi ya fi iya haye masa idan aka yi irin wannan ba wanda zai iya tambaya saboda haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zamanto suna burin ma a ce a samu ba kauye balaraban kauye ya zo saboda yayi annabi tambayoyi ilimi ya fito domin su ba za su iya yi wa annabi tambaya ba saboda ganin kwarjinin sa to da aka yi wannan aka sallame su manyan sahabban ba su tashi ba wasu kuma sai suka fita suna kaga an rage sallah yau raka'a biyu shikenan sallah ta koma raka'a biyu har suna dorarwa to zuliya daini bai tashi ba manyan sahabbai ba su tashi ba to su shi saboda manzo Allah kamar yana dan jan sadawa ta sai yace manzo Allah a kasuratu salatu amna sita sallan nan rage ta akai ko kuma mantuwa kai to yanzu malam ga wani ne suka turo daga gidan radio na rahama da hau daga nasa eh ba ko bi da Allah a bashi zai dauki hudu ba bawon Allah bismillahir rahmanir rahim hudubar yau kakenta shine farkon shekarar musulunci bayan na gabatar da godiya ga Allah madaukakin sarki na yi wa mutane bayani cewa mu yi la'akari da dare da rana da Allah ke kawo mana waɗannan ishara ce ta cewa wata rana mu za mu zama ba ma nan su ma za su zama to ba sa nan tunda inda rana ba za a rasa ta ba ba za ta rinka faduwa tana fitowa ba inda dare ba za a rasa shi ba ba zai bayyana ba ya rinka rishin bayyana nace ku waɗannan ayoyi ne guda biyu da Allah ya bamu mu gane cewa idan sababbin abubuwa guda biyu suka lizince wa abu daya to fa za su kai shi ga tsufa dare ya zo sabo ne dal rana ta zo sabuwa ce dal kanwa take kan dan adam saboda haka sababbin ababe guda biyu idan suna tsintiri a kan ainihin sabon abu daya to za su tsufa da shi bayan haka nake jama'a mu yi la'akari da mu musulmi Allah ya sa lissafin kalandar mu mai sauki ne wanda ya iya lissafi da wanda bai iya ba duk za su iya amfani da kalandar musulunci saboda ni mu a musulunci Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar mana da rana yini yana karewa ne idan rana ta fadi saboda Allah tabaraka ta'ala ya ce suna tambayar ka akan jinjirin wata me yasa yake fitowa dan fidi kuma ya rinka girma ya rinka girma Allah ya ce ga ya musu mun yi haka ne saboda su san tsarin lokatai kaga wannan ya sha bamban da na Bature da yake cewa yini yana karewa ne 12 rana a'a mu in rana ta fadi wannan ranar ta kare wannan shine tsarin mu a musulunci kuma mu ta mu kalanda ko da tsakar dare kake kawai da ka duba ka daga kanka sama zaka ga wata kace yau kaza ga wata saboda gurgurdan girman sa gurgurdan kwalitin sa nayi mana bayanin cewa rana da wata Allah ya kawo mana su ne saboda mu san tsarin shekaru mu kuma san tsarin bashi tsarin haila tsarin abubuwa wanda zamu rika yi na rayuwar mu kafin wannan tsarin ya fito kafirai sun kasance suna canja tsarin watanni a shekara sai da ta kai kafin musulunci ya zo tsarin lissafin watanni ya zama 13 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekarar da sayyidi Abubakar ya je aikin haji shekarar wata wato ba a cikin zulhajji aka yi shi ba a cikin zulqa'ida aka yi wannan hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekaran da yayi hajjatul wada'i to ran nan ne
Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa zamani ya juyo a yau kamar yadda Allah ya halice shekara wata 12 ce akwai watanni hudu masu alfarma har ila yau nayi mana bayanin cewa ainihin wato wannan lissafi namu na kalanda na hijira ya samu ne bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinda ya faru kuwa an kawo wa Amirul Mu'minin Sayyidi Umar file ne wani alƙali ya kawo masa wani file zai yi approve ba da zai zartar da abinda kenan sai alƙalin ya rubuta wannan lamari a cikin Sha'ban za a yi shi Sayyidi Umar yace to wani Sha'ban wanda ya wuce ko wannan ko mai zuwa sai yace to ya kamata a sama wa al'umma mafita sai taru sabai ce to ya kamata mu tsaye da wata kalanda wacce za a salli satin da ita sahabbai da aka zauna ana tantaunawa wajen meeting sai suka ce ya kamata lissafin kalandar mu ta musulunci ta hijira wacce za mu yi ta taki daga rasuwar haihuwar manzon Allah wasu suka ce a'a mu ba mu da wannan ra'ayin ra'ayinmu ta zamanto daga rasuwar manzon Allah daga nan za a soma lissafi wasu suka ce a'a daga hijirarsa daga Makka zuwa Madina anan za a soma lissafi to saboda muhimmancin hijira sai Sayyidi Umar ya yarda domin da ba a samu nasara akan hijira ba da yau babu addinin musulunci anan abinda nake kira tunda muna zamanin hijira kuma muna zamanin yayata abinda ake da shi muna zamanin propaganda kowa gwargwadon yada harkarsa a fahimce ta ko a karbe ta to anan nake kira ga ainihin duk mutumin da zai rubuta lissafi ya daure ya rubuta lissafi na hijira ya raba da wannan ayat kuma idan mutum zai yi mu'amala da mutane ya ga cewa ana lalubar waɗannan watannin na musulunci sannan kuma a raba da waɗancan musulmi nawa ne za ka tsare su in ka ce ya lissafa maka watannin musuluncin nan bai san su ba musulmi nawa ne za ka tsaye da shi ka ce yau nawa ga wata ya yi maka dawara-wara suna da yawa amma ba wanda za ka tsare ka ce da shi ya lissafa maka daga January zuwa Disamba ya kasa lissafa maka babu mutumin da za ka ce da shi yau nawa ga watan Bature bai sani ba to kaga wannan kamar an ci mu da yaki ne a bakas tunda ba da ruwan sanyi ba haka kawai wannan tsarin lissafin na mishau ya shigo mu ya hada mu ba sai da yadawa da suka dangane a ƙarshe na yi mana bayani cewa jama'a ga bara ta wuce ga shi mun shigo bana ya kamata mu yi tunani baran nan wacce ta asa muka yi tunda muna da rai mu gyara wani laifi muka yi wa Allah bara tunda ban mutu ba mu tuba wani abu ne wacce ta wata asara ce muka yi bara tunda muna da rai bana mu ga cewa mun da ta amfani bana faga shi ta zo kuma ita ba ta san tsayawa ba ko mu shirya ko kan mu shirya tafiya ta ce ko mu amfana ko kada mu amfana tafiya za ta yi saboda haka ya kamata shigowar sabuwar shekara tana kamar matsayin gada a wajen mai tafiya in ka hau gada kaga ka wuce can ka tankari nan to saboda haka yanzu mun wuce wancan area yanzu mun shigo wannan area a ƙarshe ya jama'ar musulmi ya kamata mu gane cewa kada buri da samun abinda muke so da burin abinda muke so da neman abin da muke burin mu samu ya samu manta da mutuwa mutuwa ba a batsoro ba ce amma me za a tarar bayan an mutu shi ya kamata a tanada mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu mu kyautata mu'amalarmu da Allahnmu mu kyautata mu'amala da 'yan uwanmu mu kyautata mu'amala yadda muke riƙon addininmu mu zamanto mutane musulmi ɗan tsagwaro magana ta ƙarshe na yi bayani akan cewa mu musulmi a yau baki ɗayanmu mun zama ba mu da wani abin da muka sa gaba ille kawai Allah kawo a matsayin
anan abin da nake nufi da wannan ka dauke mu ka kwatanta mu da ƴan uwan mu waɗanda muke raye da su a wannan duniya ka dauke mu ka kwatanta mu da mutanen China ka dauke mu ka kwatanta mu da mutanen da ke Turai ka dauke mu ka kwatanta mu da mutanen da ke America aikin ɗaya ne kokarin neman ɗaya ne kokarin alkintawa ɗaya ne to wannan shine abin da nake nufi kasashen da suka ci gaba ba haka kawai suka samu ci gaba ba wallahi sai da suka yi aiki tukuru amma mu yanzu ka dauki ofisoshin mu awa nawa aiki aiki magana ce ta awa 8 zuwa 9 mai kokarin ma'aikaci mai jin tsoron Allah shine wanda in ka lissafa aikin sa a yini zai yi maka aikin awa 3 ko awa 4 wannan awa 4 ta tafi a gantali ta tafi a makara ta tafi a surutu ta tafi a belele ta tafi gayyanar kuma an yi asarar take ne ila yau bilkiyamati kuma sai ta bayyana a ci gaban mu ka dauki daliban mu awa nawa suke yin karatu ka dauki malamai masu karantarwa awa nawa suke karantarwa ka dauki masu neman kudin mu awa nawa suke neman kudin wannan duka idan ka auna ka auna mu da kasashe da abokanan zaman mu a duniya za a ga cewa mu rakaye ne ya kamata mu tashi mu ƙara kokari duniyar nan Allah tabaraka wa ta'ala cewa huwal ladzi ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha Allah ya fare ku daga ƙasa kuma yana son ku raye ƙasar ba mala'iku bane za su zo su gyara mana kanan nan ba aljanu bane za su zo su yi mana abubuwa masu kyau mu ne za mu tashi mai aiki tukuru an sa misali domin wannan bayanin dole ka yi wanda yake zaton addinin musulunci ba ruwansa da harkar rayuwa to bai san addinin musuluncin ba addinu almu'amala mu'amala ita ce addini dan me za a ce da kai karfe kaza za ka zo office ba za ka zo ba sai karfe kaza dan me kana cikin aiki na office za ka bar aikin ka tabo ta bukatar ka dan me za ka yi kaza dan me za ka yi kaza abubuwa ne ya ƴan uwa ya kamata mu fadaka ba wanda zai gyara mu kai mu kanmu muna zagin zamanin mu kuma ba wasu abun da abun zagi in ba mu ba zamanin mu da zai magana wallahi mu zai zaga domin wani mawaki Imam Na Shafi'i da yake cewa ai kara kura yi ma da mu domin kura ba ta cin namai dan uwar ta kura amma mu muna cin namai dan uwar mu saboda haka ya jama'a shekarar bara ta 1432 ta kare yanzu mun shiga 1433 da hudu yawa ta da uku ce ta kare 1433 ta kare 1434 muka shiga a yanzu saboda haka ya kamata mu tara hankalinmu kasan mu tana bukatar zakakuran ma'aikata kamfanoninmu suna bukatar zakakuran ma'aikata masu kishi makarantunmu suna bukatar zakakuran ma'aikata masu kishi guraren kafofin yada labaranmu suna bukatar zakakuran mutane ma'aikata masu kishi duk ma'aikata da ka sani in ba ta da mai kishinta ba inda za ta yi duk ma'aikatar da ka sani ba ta da zakakuri mai kishinta sai kishin kansa ko mai zai samu wallahi ba inda zai je ba inda za ta yi saboda haka jama'a mu san cewa addinin namu yana haɗe da duniyarmu duniyarmu tana haɗe da addininmu Allah Ubangiji ya maimaita mana wannan sabo shekara da muka shigo Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya Allah ya zaunar da Najeriya lafiya kuma wannan yunkuri na kafofin yaɗa labarai da muka samu a Kano to Allah ya ƙara shi domin kafofin yaɗa labarai su samu a wannan zamanin kamar makarantu ne suka samu da yawa saboda haka wannan gidan rediyo shi da sauransa matasan kafofin yaɗa labarai Allah ya karfafe su ya kiyaye mana su ya taimaka musu ya sa abinda suke nema a cikin wannan harka Allah ya basu ya basu sama da abinda suke nema Allah Ubangiji ya yi mana jagora assalamu alaikum wa rahmatullahi a gaida mana GM to ina muka tsaya yawwa to shikenan wannan zuliyar daini annabi yana wasa da shi sai aka yi dako-dako zuliyar daini ya ce annabi sallan nan
rage mana ita ta zama raka'a biyu akai ko mantawa kai. Malamai masu bin sharhin wannan masu sharhin wannan hadisin suka ce abu uku ne, imma dai da gangan annabi zai zama yayi raka'a biyu ya sallame, to wannan annabi ba zai haka ba. Shi kuma zuliya daidai hankalinsa da sanin darajarsa ta annabi ba ta sa ya ma kawo wannan kalmar ba. Amma abu uku ne, imma umarni aka bashi an mai da sallah raka'a biyu, imma mantawaye, imma kuma da gangan ya sallame, to wannan ba a kawo shi ba saboda ladabi ga hadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace da zuliya daidai, yace ba ɗaya biyu, yace a'a annabi akwai ɗaya biyu. Kaji wani ilimin ya fito anan, yace ba ɗayan biyu zuliya daidai, yace a'a annabi akwai ɗayan biyu. To daga nan sai manzo Allah yace yi wa jama'a bayani, yace to jama'a abinda zuliya daidai ya faɗa haka ne, aka ce ai annabi haka ne, anan bakin mutane ya buku. To daga nan manzo Allah sai ya tashi ya cika sallar aka yi sajada. To anan ilimi ne ya fito a cikin ilimi. Yawa ba ɗaya duk kowa da gaskiyarsa, zuliya daidai da gaskiyarsa, annabi ma da gaskiyarsa. Annabi da yace ba ɗayan biyu, ba a rage sallah ba kuma ban yi mantuwa ba. Abinda annabi yake nufi, ni ba na tasarifi da kaina, Allah ne yake sarrafa ni yadda yake so, kuma ya bani security zuciyata ba ta isa ta sa in yi abu mara kyau ba. An bani security a kan shaitani na bai isa ya zuga ni in yi abu mara kyau ba. Na fi ƙarfinsa, saboda fin ƙarfinsa ma kai ya musulunta. To saboda haka abinda ya faru a nan, an mantar da ni ne domin a sunnanta mu. Yawwa, saboda haka a nan kaga idan da haka ba ta faru ba a tare da annabi, in haka ta faru a tare da kai ya za ka yi? Kaga ba mu fita, kaga ba mu fita. Amma tunda ya faru a kan annabi, to in ya faru a kanka kaga ba ta waya ba ce. Kuma in ya faru a kanka da yadda za ka yi ka gyara, to shi yasa manzo Allah yake ba ɗaya biyu. Abinda yasa shi zuliya daidai yace a'a akwai ɗayan biyu annabi, saboda a cikin haƙƙin annabawa mantuwa ba ta waya ba ce. Yawwa, mantuwa ba ta waya ba ce. Allah ne kawai baya mantuwa. Fi kitabu la yudhillu rabbi wa la yansa, Allah ne kawai baya mantuwa. Amma waninsa dan yayi mantuwa ba ta waya ba ce a tare da shi. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. To magana ta farko kenan. Magana ta biyu, malamai suka ce to abinda ke nan, abinda ya faru a nan, wani ilimin da ya sake fitowa a nan gurin shi ne, an hana a yi magana a cikin sallah, amma in ta ɗauro sai a yi. Idan ba ta ɗauro ba aka yi magana a cikin sallah, sallah ta ɓaci. Amma in ta ɗauro sai a yi magana a cikin sallah. Malamai suka ce to a nan aka gane yadda rabe-raben maganar zai zama. Zuliya daidai ya yi magana, annabi ya yi magana, zuliya daidai ya sake magana. To daga nan kuma annabi ya sake magana, sahabbai suka yi magana. To muddin magana ba ta wuce biyar ba ta gyaran sallah, to sallah ba ta ɓaci ba. Yawwa, muddin ba ta wuce biyar ba, in dai ta gyaran sallah ce, to sallah ba ta ɓaci ba. To wannan shi ne abinda malamai suke faɗa. Yawwa, amin amin amin. To faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce a sadaka zuliya daini, a'a wai maganar da zuliya daini yake faɗa jama'a haka take? Faƙala na, sai mutane suka ce na'am, ai annabi haka ne.
faqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya tashi fa sallar raka'atayn sai sallar raka'o'i guda biyu ukhura yayini wasu ba wa'annan ba summa sallama sannan sai ya sallama summa kabbara sannan sai ya kabbara fa sajada mislu sujudihi yayi kabbara yayi sajada irin sajadar sa aw atwala ko wacce ta fa haka tsawo summa rafa'a sannan sai ya dauko summa kabbara sannan sai ya kabbara fa sajada mislu sujudihi yayi sajada irin sajadar sa aw atwala ko fi wannan summa rafa'a sannan sai ya dauko وحدثني عن مالك عن داود بن الحسين عن أبي سفيان مولى ابن أبي أحمد أنه قال سمعت أبا هريرة يقول صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة العصر فسلم في ركعتين فقام ذو اليدين فقال أقصرت الصلاة يا رسول الله أم نسيت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل ذلك لم يكن فقال قد كان بعض ذلك يا رسول الله فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الناس فقال أصدق ذو اليدين فقالوا نعم فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتم ما بقي من الصلاة ثم سجد سجدتين بعد التسليم وهو جالس وحدثني عن مالك وتيازنتني عن مالك دغ مالك عن داود بن حسين دغ داود بن حسين عن أبي سفيان يا كفؤ دغ أبي سفيان مولى ابن أبي أحمد بررن باو أبي أحمد أنه قال يا شيخ سمعت أبا هريرة ناجي أبو هريرة يقول هنا تشوا صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال إلى أن مستبت غريش يا صلى صلاة الأثر صلى الأثر فسلم سي سلم في ركعتين أركاجي فقام ذو اليدين سي ون صحابي دا كي تشاري شي ذو اليدين سي يتاجي فقال يا شيخ أقصرت الصلاة يا رسول الله maza Allah sallan nan an rage mana ita ce ta zama raka'a biyu kawai amnasita ko mantawa kai kai sallama daga raka'a biyu fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai maza Allah yace kullu zalika lam yakun ba daya biyu fa qala sai shi dule dai ne yace kad kana ba zalika a annabi ɗaya daga cikin abin da na faɗa ya faru fa aqbala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nasi sai manzo Allah ya juyo wajen mutane fa qala yake asadaqa zulle daini maganar nan da zulle daini yake haka take fa qalu na'am suka ce aiko annabi haka take fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya tashi fa atamma ma baqiya min as-salati sai ya cika abin da ya rage na daga sallah summa sajada sajdataini sannan sai yayi sajada guda biyu ba'da taslimi bayan ya sallame wa huwa jalisun yana zaune to anan kafin mu shiga wajen sha'anin rafkanuwa akwai wata kwana da in ka rike ta za ta baka haske game da sallar rafkanuwa abinda aka ce kai idan dai ragewa kai abinda aka ce kai an ce kai raka'a hudu to sai kai raka'a sai ka zauna sai ka tashi ka kawo raka'a ai ka yi abin da aka ce da kai ko ka rage ne ban san ko misalin da nake son bayar daya ya fito bara in faɗi wancan kafin ba da misali abin da aka ce kai idan ragewa kai to sai kai sajada kabli saboda me abin ya hadu gaba ɗaya ta ce idan karawa kai to sai kai sajada bayan sallama ban san in magana ta fito ba an fahimci wannan to wannan idan ka fahimci wannan to duk sarƙa-sarƙa ta sha'anin sahau to za ka ga anan take ba ta wuce wannan gwiwai in dai ƙari kai in dai ƙarawa kai to shi kenan ka kammala abin da aka yi to sai kai gyaran bayan sallama in ragewa ne kuwa to kafin ka yi sallama za ka yi abin to wannan shi ne makamar da nake faɗa yawwa yawwa yawwa
in ka fahimci wannan to to za ka samu makamar yadda za ka gane sarka sarka ta sha'anin sahau eh na'am to sai walle wa haddathani an malik an ibn shahab an ibn shahab an abi bakr ibn sulaiman ibn abi hasmata قال بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركع ركعتين من إحدى صلاتي النهار الظهر أو العصر فسلم من اثنتين فقال له ذو الشمالين أقصرت الصلاة يا رسول الله أم نسيت فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قصرت الصلاة وما نسيت فقال ذو الشمالين فقد كان بعض ذلك يا رسول الله فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الناس فقال أصدق ذو اليدين فقالوا نعم يا رسول الله فأتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بقي من الصلاة ثم سلم وحدثني عن مالك يا ذا سدني دق مالك عن ابن شهاب دق ابن شهاب عن أبي بكر daga Abi Bakar bin Sulaiman bin Abi Hasmata kale yake balagani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam labari ya iso man cewa manzo Allah kira da ni tabbata gare shi raka'a raka'a tayni yayi wato salla raka'a guda biyu min ihdath salat tay annahari daga ɗaya daga cikin salloli na rana az-zuhr aw al-asr salla azhar ko al-asr fa sallama sai sallama bi nisbi tay daga raka'a biyu فقال له ذو الشمالين ما أبوكين واتو ذو الشمالين سيئت لي دشي أكثرة الصلاة يا رسول الله مزال الله صلى لن توي تأكي أم نسي تقوكو من تواكي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مزال الله يتي ما قصرة الصلاة وما نسيك بأرج صلى بيدتك ركعة وفو حكا تكي كما بين من توابا فقال ذو الشمالين ذو الشمالين يتي faqad kana ba'd zalika a a dayan wannan ya faru ya manzo Allah fa aqbala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya fuskanto alal nas wajen mutane faqala yace asadaka zuliyadaini maganar nan da zuliyadaini yayi haka take faqalu sai suka ce na'am ya rasulullah manzo Allah haka ne abun ya dai ya faru ya faru fa atama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya cika ma baki abin da ya cika ma baki abin da ya rage min as-salat daga sallah kuma sallama sallai ya sallama to su malamai masu fassara wannan hadisin suna anan an kawo mutane guda biyu zu shimalaini da zuliyadaini to kamar yadda dai mafi yawan malamai suka tafi shi zu shimalaini a kamar shigo da shi aka yi amma shi baya daga cikin waɗanda wannan abun ya faru a kan shi saboda an ce ya rasu ne a yakin badar bayan badar ya rasu to saboda haka amma zule daini shine wanda abin ya faru a kansa to kuma saboda sunayen sun yi kama da juna to ake wani bi a jefa wannan wani bi a jefa wannan amma wannan mujarradin dai bayani ne na malamai mu almajirai kawai dai abin ya faru ga hukunci kawai eh na'am to sai wanne أنا قبلنا هذا نعم وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن مثل ذلك وحدثني عن مالك يا زلمة تدري دقا مالك عن ابن شهاب دقا ابن شهاب عن سعيد بن المسيب يا كبو دقا سعيد بن المسيب آخر المتقدمين كو نعم كما يدنا مي mai kawaidi ne yake madako mai kawaidi ne wa Abi Salamata kuma daga Abi Salamata ibn Abdurrahman an rawaito misal zalika irin wannan kala maliku imamu al-mazhabi yace kullu sahwin dukkan ramkanuwa kana nuqsanan min salati da ta kasance tawaya ce akai min salati daga sallah kaga ni ko kaga irin magana dazo to fa inna sujudahu sajadan sa qabla salami in dai tawayewa ce
to abinda aka sa ka baka gama ba to sai kai hada da gyaran kana kafita daga sallar wa kullu sawin dukkan rabkan wanda take kana ziyartar karawa kai akan abinda aka sa ka fi salati a cikin sallah fa inna sujudahu to sujudar sa ba'da salami bayan kai abinda kai aka sa ka din ka tabbatar da ka cika ba ragewa ba to kana sai kai wancan gyara yawa to wannan ba karamar madafa bace eh ta gane rikirkitan da ke cikin sahu babu itimamin musalli ma zakara idza zakara fi salati babu kenan na babu itimamin musalli ma zakara idza shakka fi salati babu kenan na cikawar mai sallah abinda ya tuna da shi idan yayi kokanto a cikin sallarsa حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدر كم صلى أثلاثا أم أربعا فليصلي ركعة وليسجد سجدتين وهو جالس قبل التسليم فإن كانت الركعة التي صلى خامسة شفعها بهاتين السجدتين وإن كانت رابعة فالسجدتان ترغيم للشيطان حدثني يحيى يحيى إذا انتدني أن مالك در مالك أن زيد بن أسلم يا كقول لك زيد بن أسلم أن عطاء بن يسار يا كقول لك عطاء ملا قوت أن يسار يتي مزال الله سيرا دعني سبت قريش ياتي إذا شك أحدكم في صلاته idan ɗayan ku yana sallah sai ya samu a kokantan cewa ya rage ko ya ƙara falam yadri kam sallah ya zama yana kai kawo akan me ya sallata asalan shin raka'an nan sallan nan mai raka'a hudu uku ne am arba'an ko kuma a raka'a ta hudu nake to idan mutum ya samu kansa a cikin wannan kai kawon falisalli raka'atan ya ƙara raka'a daya kaga ya samu diman yayi raka'a kuwa ya samu diman malam kaza ai na hausa ko diman ya samu raka'a tunda uku yake kokanto ko hudu to abinda zai kenan to amma in ya gama wal yasjud sajdatayn yayi sajada guda biyu wa huwa jalisin yana zaune mana sajada bayan kabla salam kafin ya sallama yayi sajadu guda biyu kana sai ya sallama yawa fa in kana tirakatu idan raka'a ta kasance Allah ci salla wace sallata khamisatan ta biyar ce shafa'aha bi hataini sajadataini sai ya biyanta ta da wa'annan guda biyu wa in kana rabi'atan idan ta hudu ce fa sajadatani sajadun guda biyu sun kasance targimul li shaytani saboda tirmuzi hance shaytan ka tabbatar dai da abinda Allah yace kai daidai kai anan kamar yadda jiya a cikin karatunmu na kashimul albasu nake fada nake cewa bid'a duk malamin da yake sa ran samun rahama a wajen Allah za ka ga baya tare da bid'a kuma yana yakar bid'a saboda ni saboda abinda ke bid'a shine ka kirkiri wani abu wanda wannan abu baya da asali a alqur'ani baya da asali a hadisan manzon Allah kamar misali kana zaune sai ka ce kai amma dai ragancin mu yayi yawa yanzu dan ubangiji ya ce raka'a biyu kawai yake so sallar asuba kuma shikenan raka'a biyu zamu dinga yi ai wannan ragance ne ubangiji ni daga yau zan ƙara maka raka'a ɗaya ko raka'a biyu ni sallar asuba da zan dinga yi maka raka'a uku zan rinka yi ko hudu menene wannan bid'a kenan
wannan ita ce bid'a saboda wannan hukuncin babu shi a alqur'ani babu shi a hadisi qur'ani ya iyakance sallar asuba raka'a biyu kawai ake so to wannan da ka kirkiro ita ce bid'a abinda yasa ita ce bid'a ga yaman column din da za a baka ladan akwai column din duk column na lada da Allah ke bayarwa ga yaman wani form ne za a cike maka wa zai sayinin a baka ladan amma misali kai sallar asuba ka gama sai ka zauna kai istighfari dari kai salati ga annabi dari kai la ilaha illallah dari babu column din da za a baka ladan ita wannan istighfari da salati ga annabi da la ilaha illallah Allah bai ce ai ba annabi bai ce ai ba wannan shi ya kamata mutane su fahimta amma kuma ya kamata kullum mu yi wa kanmu adalci akwai bambanci tsakanin bazan iya yin abu ba da cewa abun babu lada ko bai da kyau wannan ya kamata mu fahimci wannan abun nan bazan iya ba ko bazan yi ba ko ban da sha'awa ko ban da bukata amma mai yi ya je ya kayan sa saboda me ba ni zan bada ladan nan ba ladar ni ba na so mai bukata ya je ya yi to kaga wannan yana da kujera a musulunci amma abun ba ya da kyau ba za a yi ba to fa sai fa ka zo da hujja in kace dariqa ba ta da kyau sai ka kawo nassin da yace dariqa ba ta da kyau domin duk abin da yake haramun ne sai an zo da nassi duk abin da yake Allah baya so ya ba da nassi na cewa ba na san kaza ko makaruhi ne sai da nassi saboda me saboda layi na abin da Allah yake san ayi iya wanda yake san ayi ya iyakance wanda kuma kaga in kana bukata kai bai da iyaka ina fata mu lura da wannan yawa abinda yasa ake sakin irin waɗannan bayanan saboda wani yana sukan ne bai san ma'anar sukan ba wani ya sani amma wani bai sani ba to kaga idan mutum ya sani kaga sai ya samu kujera ya zauna yawa kana da abokinka dan dariƙa za a yi wazifa ya je wazifar sai ya dawo shikenan ku ta mu'amalar ku yayi to anan kaga sajada abinda yasa ake yin sajada qabli ko ba'di saboda samun tabbas na yin abinda Allah yace ayi in aka rage to ba zai bada lada ba in aka kara ba zai karba ba yawa in kai masa kari ba zai karba ba in ka rage ba zai karba ba to saboda haka wannan shi ya tado da me sajada kamar ko ba ni to amma anan idan misali an yi isha'i sai ka koma gida sai ka ce kai in Allah ya biyo sai an yi as-salatu zan daina nafila ba za a karba ba ka gani amma ba isha'i bace kai ka sa kanka to ka je da kai da Allahnka amma isha'i in ka rage kabbara daya sai an hukunta ka in ka kara kabbara daya sai an hukunta ka saboda shari'u ya iyakance abin da yake so amin amin to sai wani wa haddathani an malikin عن عمر بن محمد بن زيد عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يقول إذا شك أحدكم في صلاته فليتوخى الذي يظن أنه نسي من صلاته فليصلي ثم ليسجد سجدتي السهو وهو جالس وحدثني عن مالك يا زلمة تدري دق مالك عن عمر بن محمد دق عمر بن محمد بن زيد بن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر شوى سيدي عبد الله بن عمر كان يقول يا أكثر شيء شوى إذا شك أحدكم إذا تنكو ييكو كنتو في صلاة أتن صلصة فليتوخى يلالبي يوى فليتوخى يليمي يوى الذي يظن أنه نسيا
ya nemi menene daidai din abinda ya manta da shi min salati daga sallarsa bal yusalli ya sallati yawa kuma yasjud sannan ya sajada sannan sai sawu ya sajada tarab kanuwa wa huwa jalisun yana zaune ba a sujud rab kanuwa ba ba ruku'i ba ba tsayuwa a cikin ta وحدثني عن مالك عن عفيف بن عمرو السهمي عن عطاء بن يسار أنه قال سألت عبد الله بن عمرو بن العاص وكعب بن الأحبار عن الذي يشك في صلاته فلا يدري كم صلى أثلاثا أم أربعا فكلاهما قال ليصلي ركعة أخرى ثم ليسجد سجدتين وهو جالس وحدثني عن مالك يا ذن تدني دق مالك عن عفيف بن عمرو دق عفيف عن أمر السهمي عن عطاء بن يسار يا كبر دق عطاء بن يسار أنه قال يا شيخ سألت عبد الله بن عمرو لا تنبي عبد الله بن عمرو عن آس وكعب الأحبار دق كعب الأحبار أنا الذي يشك في صلاتي أكون ونديك وكنت أتكن صلى فلا يدري bai san kam salla mai raka'a nawa ya sallata asalata raka'a uku ya sallata am arba'an ko hudu ce fa kilahuma su biyu qala kowannan su yake li yusalli raka'atan ukhra wato yayi salla raka'a daya thumma yasjud sannan yayi sajada sajada tayni sajadu guda biyu wa huwa jalis ina zaune yawa kaga anan fakilahuma qala to kaga wannan an dauki bangaren da ya hadisi a cikin larabci yawa kamata a ce qala to amma idan abu ya zama ja'izi ne to a iya yin sa koda mutum ɗaya ne koda jam'i ne a iya dadayen ta musu abin nan kalmar ko yawa wahidul fi'la lil jama'a ka kauli din tare da jalis sa'a kamar qad aflaha المؤمنون كذا بعد شيء قد أفلحوا قد أفلح المؤمنون وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا سئل عن النسيان في الصلاة قال ليتوخى أحدكم الذي يظن أنه نسي من صلاته فليصلي وحدثني عن مالك يا من تدني دق مالك يا حياكنا أن نافع أن عبد الله بن عمر cewa sai dai Abdullahi dan Umar kana idza su'ila ya kasance idan aka tambaye shi anil nisyana abi sarab kanwa fi salati a cikin sallah qala sai ce li yatawakha ahdukum dayan ku ya kirdadi alladhi yazunnu wanda yake zatan annahu da sai ya manta da shi min salati daga sallar sa fal yusalli ya sallace shi babu man qama ba'da al itmami aw sirra rak'atayn wannan babe kenan na man qama wanda ya tashi ba'da al-itmami bayan ya cika sallar sa raka'a biyu ce raka'a uku ce raka'a hudu ce sai ya tashi aw sir rak'atayn ko kuma raka'a biyu yayi sallar mai raka'a hudu ce sai ya miƙe to ya zai yi haddathani yahya an malik an ibn shihab an al-a'raj an abdullah ibn buhaynata أنه قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين ثم قال فلم يجلس ثم قام فلم يجلس فقام الناس معه فلما قضى صلاته ونظرنا تسليمه كبر ثم سجد سجدتين وهو جالس قبل التسليم ثم سلم حدثني يحيى يحيى ذن تدني عن مالك بن مالك عن ابن شهاب لك ابن شهاب عن الأعرج دقا أعرج عن عبد الله بن بحينة يا كبير عبد الله بن بحينة أنه قال شياتي صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال الله سلان أن يسمى تقري شياي من صلى ركعتين ركعتين ثم قام صلى سيتا فلم يجلس بيزونا با فقام أنه سمتا يسكتا ما هو تعالى فلما قضى صلاته يا إيدي إذا ما صلى نظرنا نظرنا sai muka yi dubi taslima sallama sa kabbara sai yayi kabbara summa sajada sajada tayni wato sai yayi sajada guda biyu
wa huwa jalisin yana zaune qabla taslim kafin ya sallama thumma sallama sallai ya sallama wato ma'ana yazo ya cika sallar kenan kana sai ya sajada na'am zaman tayya ne harin gabi fa da kyau duk bayanin fa na riga na yi shi tun dalo yawa yawa a rika lura da umar duk bayanin nayi shi yanzu kawai sunu za mu dinga yi yawa sunu shi za mu rinka yi tunda an yi bayanin da yawa ba sai kuma ana bi dagwan-dagwan ba Annabi Umar an gano wajen yawa وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن بن هرمز عن عبد الله بن بحينة أنه قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر فقام في اثنتين ولم يجلس فيهما فلما قضى صلاته سجد سجدتين ثم سلم بعد ذلك وحدثني عن مالك يا زنت دني daga مالك عن يحيى بن سعيد يا تقو daga يحيى بن سعيد انا عبد الرحمن بن هرمز يا تقو daga عبد الرحمن بن هرمز عن عبد الله بن بحينة يا تقو daga عبد الله بن بحينة انه قال شي يا تي صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر ما زال الله يمن صلى الظهر فقام في اثنتين ركع بي دي سي يتاشي مي يفاروا على عمر ba ai abatta haka ba kenan nace ba ai abatta haka ba to walam yajlis bai zauna ba yayi abar kafi tai ya ko fihi ma cikin su falan ma qaza salatu yayin da ya gama sallar sa ma'ana yazo da rak'o'in biyu to yayi tahiya sajada sajada taini sai ya sake yin wasu sajadu guda biyu summa sallama sai yayi sallama ba'da zalika bayan wannan wato yayi sajada qabali da yayi sajada qabli sannan sai yayi sallama ya fito mallam abuka mai shinkafa ya fito yayi kyau qala malik fi man saha fi salatihi fa qama ba'da itmamihi al-arba'a fa qara'a thumma raka'a falamma rafa'a ra'sahu min ruku'ihi dhakara annahu qad kana atamma innahu yarji'u fa yajlisu ولا يسجد ولو سجد احدى السجدتين لم ارى ان يسجد الاخرى ثم اذا قضى صلاته فليسجد سجدتين وهو جالس بعد التسليم قال مالك الامام المذهبي يتي في من سها اكن وند يي رب قلوا في صلاته اكن صلصا فقام كاشي يي بعد اتمامه الأربعة ياي ركعه ميمكن يزونا يتهيا يسلم سيتاش سي أبن جي فاركينا فقراء سيتاش يكام كراتو ثم ركع سنة سيركو فلما رفع رأسه يعين دي نقو كنسا من ركوه دق ركوه ستوان الركع تجير ذكرت يتكاش ashe sallah ta tare ta cika wannan kari nake annahu qad kana atamma ashe sallar ta tace kada yayi raka'a hudu wannan da yake ta biyar ce innahu abinda shi imam al-mazhab yake cewa shi wannan mutumin a irin wannan halin yarji'u sai ya dawo sai ya jilisu nan take ya bar abinda yake zauna wala yasjud kada yake zai yi sajada ai daga ruku'i sai ya sajada ko to kada yayi sajadar a'a daga wannan ruku'in da ya taso ya sauka wala yasjud kada yayi sajada yace kai ba ma wannan ba walau sajada ihdas sajadatayn da yayi sajada daya lam ara ni ina ganin tunda ba Allah ne yace a kara ba mantuwa ce ta sayayi wannan ni ina ganin ko yayi daya lam ara an yasjuda al-ukhra ba na ganin yayi ta biyu ya ci gaba da abinda aka sa shi abba summa idza qada salatuhu idan yayi tahiyyatsa
falyasjud sajdatayn kada ya sallama yayi sajada guda biyu wa huwa jalisin yana zaune ba'da taslimi bayan sallama ko me yake fama nan malam kaga wa huwa jalisin ba'da taslimi eh yayi sajadin to sajada ba da kenan wato na san irin haka to zahirin magana dai ba adiya ce to Alhaji Umar me yasa ta zama qabliya a sai dai ka janye to do ya kake zan ka fada oh ba adiya ce a to ya daidai kenan ya yi daidai eh wannan shine zahirin abinda da yake bayyane ba wanda yace qabli to a ina ku ida sai bayani to qabliya ce dai to باب النظر في الصلاة إلى ما يشغلك عنها باب كنت دا دوبا أكان أبن ديكي شغلت دكي قبل جنس وران الله أتكن صلى ما يشغلك عنها أبن ديكي شغلت دكي قبل جنس وران الله أتكن صلى كوكما شغلت دا الله أتكن صلى أقوى. حدثني يحيى نعم نعم هلا بس نعم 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 to shi haka ne yayi ke wannan to idan haka ta faru abinda suke tambaya idan misalin kaga sajada ta kama to da sajadan nan ta kama su ba su san sajada bace kawai sai suka fita suka dauka cewa ai an rage sallah to sai baya ta haihu da baya ta haihu aka yi sajada ba su yaya sallar su ita ce tambayar sallar su tayi saboda ni liman yana dauke wa mamu abin da yake ba farin da bane yawa ina fata malam an ji ko yawa sallar su tayi na'am نعم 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 to anan abin da nake so kafin in bada ansa ina so in fadakar sallah wacce mutum yake tare da liman ta sha bamban da wacce mutum yake yi shi kadai na'am yawa waccan sallah ana magana ne ana tare da liman yawa to wannan kuma wacce kake magana malam kamar mutum shi kadai ne ko yawa eh sai hakan zai yi farai kuwa ina fata ka zuci ne na yi wancan bayani ne saboda a gane wannan tambayar ka sallah ce ta mutum shi kadai waccan kuma wacce ake magana a kanta sallah ce ta jama'a yawa kaka mai da mana karatu baya da a lokacin da ake bayani ne ka bari ka kwantar da hankali ka bari ka kwantar da hankali ka hada bayanan da aka yi kaka dawo mana da karatu baya shi yasa a lokacin nayi dagwan dagwan yawa yanzu ka ban mu sunu yawa in kana da matsala daga baya ka zo
amma yanzu mun yi an yi cashiya akan abu kuma ka zamu koma baya malam kaza ko ba ai cashiya ba an yi cashiya kan karatun to kuma kamar yadda mu baya a malam na yadda in aka gama sai yazo da littafin sa amma inda yayin da ake bayanin ne to na yadda sai ai tambaya a lokacin na'am ina jin kamar zumar a shi yawa na'am kamar bai da take neman tambayar da zai yi ne to ai yana tambaya ta mutum daya kuma yana gashi ya shigo da wata to sai wanne ne babun nazar fi salati ila ma yashghaluka anha babe kenan da yake bayani akan duba akan abin da zai shagaltar da kai gabarin dayan abu biyu ko zama tare da Allah ko jin tsoron Allah yawa domin wannan kowa kad alima kullu unasin mashrabahu حدثني أجاكم حدثني يحيى عن مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه عن أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال أهدى أبو جهم بن حذيفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم خميسة شامية لها علم فشهد فيها الصلاة فلما انصرف قال ردي هذه الخميصة إلى أبي جهم فإني نظرت إلى علمها في الصلاة فكاد يفتنني حدثني يحيى هذا سنة لأن مالك لك مالك عن ألقمة ابن أبي ألقمة يا كبولة ألقمة عن أبي ألقمة an ummi ya tako daga babansa anna aisha ya sai sunna aisha zaujan nabi sallallahu alaihi wasallama matan manzo Allah kina da mu tabbata gare shi kalan tace ahada abu jahm ibn tudai fata abu jahm ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama khamisatan wata riga shamiyatan wacce take an yi ta a sham ne laha alamun tana da dishe fa shahida fiha salata sai manzo Allah ya sa ta yi sallah da ita falamma sarafa yayin da manzo Allah ya gama sallah ya juya kala sai yace rubi hadhihi alkhamisata kamar yadda wannan rigar ila abi jahm zuwa ga abi jahm fa inni nazartu ila alamiha na dubi dikadikanta fi salati a cikin sallah fa kada yaftiluni sai ya zamanto yana neman ya fitine ni ma da ya shagaltar da ni to anan anan ya kamata a yi wani bayani malamai suna bayanin cewa wa kuriha tazwiqul masajid an karhanta masallatai a rinka yi musu ado to anan wato idan aka yi magana akan wannan ana magana akan yanayin mutanen lokaci yawa kamar misali aje auyen kayan ayi masallaci duk a sa masa mabul na'am a sa masa mabul ko a sa masa saramik ake cewa ko na'am shine ai ko na'am yawa a zo a sa masa shandaliya na'am a zo a sa AC AC na'am to wannan karahiya ne a kauye na'am saboda gidajen su ba irin haka suke ba idan mutum ya kurawa wani abu ilo har sai ayi ruku'i ma hankalin sa yana kai to amma idan misalin binni ne yanzu kai ka je misalin kamar Saudiya ko Dubai kai musu ginin bulo ba filarsa a shiga ayi sallah ciki ko ginin bulo kai musu su yi maka sallah ciki idan kai ginin masallaci a irin su Saudiya ko Dubai sai ka sa marble kuma na zamani sai ka sa ceramic gurin ya ji AC ya gyaru
fitilu na fitar hankali to kana za su yi su sallah ci saboda me saboda dakunan su haka suke ba za ka ce wannan karahiya bane to saboda haka idan akai magana me yake faruwa saboda haka idan akai magana ba za a hade ta kowa da kowa ba yawa a can karahiya ne a nan karahiya ne to wannan rigar kaga a zamanin da annabi yake ba a da kayan ado to wannan tana shagaltar da mutane ya irin yanayin mutane a lokacin tana shagaltar da su amma misalin idan irin wannan zamanin ne ai ka ga rigar da za ta shagaltar da mutane ga barin ainihin wato tunanan abin da suke ciki ai ina zaton babu ita yanzu babu ita yanzu yawa to wannan shine to wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato yace a mayar da wannan rigar amma ba wai an hana riga wacce take da dishe-dishe ayi sallah da ita bane yawa ko kuma riga wacce take da ado a ce an hana ayi sallah da ita wannan ba haka bane a'a ya danganta ga lokaci da ko mutane وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لبس خميسة لها علم ثم أعطاها أبا جهم وأخذ من أبي جهم أنبجانية له فقال يا رسول الله ولما فقال إني نظرت إلى علمها بالصلاة وحدثني يحيى يحيى زنتدني أن مالك إن مالك أن هشام بن عروة واتو ياك قول هشام بن عروة أن هشام بن عروة ياك قول هشام بن عروة أن أبيه ياك قول جب أبنسا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما قال الله تعالى من سبته قريشي لبس خميسة ياسا وتريجا لها علم تنادى إشي ثم أعطاها أبا جهم سيبيو أبا جهم إتا wa akhadha min abi jahm sai karba daga abi jahm an bijaniyatan wata wacce take an bijaniya ma'ana wannan sunan gurin da ake yin kayan ne to bata kai ta ado ba fa qala ya rasulullah sai ce sai manzo Allah ya ce walima manzo Allah dan me kana da riga mai kyau irin wannan kuma za ka karbi wannan fa qala sai ce inni nazartu ila alamiha ni na dubi adan nata fi salati a cikin sallah ina sallah sai na duba adanta sai naga zai shigaltar da ni saboda haka nake san a bani wacce ba ta da ado yawa wa haddathani malik an abdullah ibn abi bakr anna aba talhah al ansariya kana yusalli fi haitihi fa tara dubsi fa qafiqa yataraddad yaltamisu makhrajan fa a'jabahu dhalika fa ja'ala يتبعه بصره ساعة ثم رجع إلى صلاته فإذا هو لا يدري كم صلى فقال لقد أصابتني في مالي هذا فتنة فجاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر له الذي أصابه في حائطه من الفتنة وقال يا رسول الله هو صدقة لله وضعه حيث شئت وحدثني مالك مالك يزنتن عن عبد الله بن ابي بكر دغ عبد الله دان ابي بكر ان ابا طلحه تيو ابو طلحه الانصاري متو مدينه كان يصلي يا كزنتي ان صلى في حائض اغونسا كلسا فصار دبسي سي وتا حزبيا تسنسو ني وند زاك تشي كو حزبيا كو تسنسو مي كما ده حزبيا دوا fada fika ya taraddadu sai ya hadu yana kaiwa ya kawo irin yadda dai tsuntsaye suke sha'anin kotan su kai nan su kona suna motsa jikin su suna juyawa to wannan abin kyan ita hazbiyan da dishe-dishen adanta to fa a ajabahu sai ya birge shi ya zama irin yadda yake motsa jikinsa da irin yadda yake da ado sai ya shagalta ga barin sallah da kallanta faja ala yutbi'uhu basaruhu sai ya haduma ya ma bar maganar sallan kawai sai ina ta juya
ya take juya kanta ya take juya fiffikanta sa'atan in yana sallah sai dube ta yana sallah sumarja ila salati sannan sai koma zuwan sallar sa fa iza huwa la yadri kam sallah kafin kyamta da bismillah sai rasa da raka'a nawa yayi fa qala laqad asabani timali hadha sunnatu yace wallahi wannan gonar killatawa ta jawo man fitina killa hausar ta fito hausar ta fito killa ko garka gonar da ake sa a sa dabino mangoro abubuwa da bishoyi na amfani to ita ce yace kaga wannan gonar tawa da kana saba ni fima li hadha sunnatu fitina ta same ni akan wannan gonar tawa fa ja ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai zo jama'a za Allah fa zakara lahu allazi asabu fi haidi sai ga maza Allah abin da ya same shi a gonar tasa min al fitnah na fitna ta kallo wa qala ya rasulullahi ya maza Allah huwa sadaqatul lillahi na ba da ita sadaka ga Allah fa za'u haisu shita ka sa ta inda kaga dama ma'ana tunda ta shagaltar da ni ta shagaltar da ni gabarin samun wato zama da Allah a yayin sallah to shikenan na ba da ita ana cewa annabi Sulaimanu shi ma ya je yana duba dawakansa ka duba irin yadda dawakai suke a zuciyar mai mulki irin kyan nasu wato sai ya shagaltar da shi har sallar la'asar ta kai bai ankara ba sallar la'asar ta wuce bai samu yayi ba to wannan abin da hankalin sa ya tashi sai ya ce duk a yayin kasu a ba su sadaka to wannan abu da yayi sai ubangi ya ce a Sulaiman haka aka yi mana sai ya ce ku ba shi iska yaya da iska da doki wane yafi sauri yace ku ba shi iska shikenan sai aka ba Annabi Sulaiman iska amin amin aka ce ku ba shi iska ta dinga daukar sa wa'anda suka san Allah to shi yasa kaga ba sa rabuwa da shi dadin mu'amala ne da shi amma wanda bai san shi ba to ba zai iya mu'amala da shi ba amma waɗanda suka san shi ba sa rabuwa da ba sa rabuwa da shi saboda shi in ka ba shi zarra to sai baka biliyoyi to wanda yake da abu ba dan yayi amfani da shi ba kawai wanda zai ba yake nema abin da yake da shi ba amfani zai da shi ba bai da jika ba mutuwa zai yi ba to sai wani na na me ba haramun bane ba haramun bane sai wani wa haddathani an malik an abdullah ibn abi bakr anna rajulan min al ansar kana yusalli fi ha'it lahu bil quff واد من أودية المدينة في زمان الثمر والنخل قد ذللت فهي مطوقة بثمرها فنظر إليها فأعجبه ما رأى من ثمرها ثم رجع إلى صلاته فإذا هو لا يدري كم صلى فقال لقد أصابتني في مالي هذا فتنة فجاء عثمان بن عفان وهو يومئذ خليفة فذكر له ذلك وقال هو صدقة فاجعله في سبل الخير فباعه عثمان بن عفان بخمسين ألفا فسمي بذلك المال الخمسين وحدثني عن مالك يحيى بن سلمة عن مالك بن مالك أنا عبد الله بن أبي بكر ya tabo daga Abdullahi dan Abi Bakr anna rajulan cewa akwai wani mutum min al-ansar daga mutanen Madina kana yusalli fi ha'idin ya kasance yana sallah a wata gonar sa
ko killa ko garka bil kufi a sunan wanda ake cari shi kufi wadin wani kwari ne min audiyatul madinati daga kwaruwa na madina fi zamanin samari lokacin da ƴaƴan bishiya wato suke nuna wan nahlu qal zullilat wato dabino tayi wato ƴaƴa tayi inuwa da ƴaƴanta wa huwa mutawwaqun bi samariha ƴaƴanta sun zagaye ta sun nuna kawai sai iba za a yi fa nazara ilaiha sai ya dubi wannan wato gonar tasa da amfaninta fa ajabahu ma ra'a abinda ya gani sai ya birge shi min samariha na daga ƴaƴan itacenta thumma raja ila salati sannan sai ya koma zuwa sallarsa fa idza huwa la yadri kam salla sai ya zama bai san abin da ya sallata ba fa qala sai ce laqad asabani fi mali hadha fi nafsi yace ina ta same ni a cikin dukiyar nan tawa fa ja usman sai usman ya zo fa ja usmana sai ya zo wajen sayyidi usman wa huwa yawma idhin khalifatan a lokacin sayyidi usman shine khalifan musulmi fa zakara lahu zalika sai ya ga masa abin da ya same shi game da dukiyarsa wa qala sai yace huwa sadaqatun yace gonan nan tawa gaba daya na ba da ita sadaka faj'alu ka sanya ta fi sumnil khairi a wajen aikin alkhairi fa ba'ahu sai sayyidi usman ya saida ta bi 50,000 da dinari dubu wato dubu 50 fa sumiya zalika almal alkhamsina sai aka sawo kudin 50 wato saboda yawan kudin da aka saida abu yace to a sa su wajen aikin alkhairi amin an to lokaci yayi kitabu sahu kidan Allah ya rahama zuwa tashi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير صلى الله عليه وسلم Amin. Ina wancan malami ina kai zo da zani. Ina ni sabin da ka dauko ba ga inda ko ka gane? Oh.